Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa masu kallo da sauran mu barkanku da barka da haka. Kamar yadda kuke gani mun zo muku da wani ƙayataccen fim mai suna Da Buguwa. Wato fim ɗin mun zo muku shine kuma daga kamfanin Sultan. Za ku ga cewa kwana biyu wato ba mu samu dama muna ajiye muku wato fina-finai a ta YouTube. To a yau dai mun samu insha Allah mai kokari mun kawo muku mun lalabo muku wani ɗaya daga cikin fina-finan da suka da wancan sati. Wannan fim mai suna da wato Buguwa fim ne na kamfanin Sultan. Kafin nan dai abinda kafin kuma in kwatanta muku da faɗa muku ta yanda za ku samu wannan fina-finai a cikin wannan tsari namu na YouTube ko kuma a cikin tsarin namu na BFI. Muna roƙon ka ga duk wanda ya zo farkon zuwa wannan channel tamu to ku daure ku subscribe ku danna wannan alamar ƙararrawa da sanar da ku da zarar mun saki sabon shiri. Sannan kuma ƴan uwa ku bi mu daga farko har ƙarshe domin hakan ne zai ba ku dama ku san yadda za ku sauke fina-finan da kuma yanda za ku kallo a cikin wayoyinku duka da yanda kuma za ku riƙa samu a kan lokaci. Insha Allah idan kuka bi mu a farko a ƙarshe za ku fahimta. Sannan kuma ga masu wato buƙatar fina-finai idan dai kuna bibiyar mu a kowane lokaci, idan ba ku samu lokacin da wato kuka fahimta ko kuma lokacin da muka yi muku jawabi wanda zai gamsar da ku ba akan yanda za ku biya kuɗi a saka ku a cikin tsari na VIP wanda ake samu a yi kallo kuma a sauƙi ba tare da an saka makullan sirri ko kuma wani abu ba. To ƴan uwa ba dai yan tsaya na wani abu hanyar da za a bi ita ce za ku ga muna ajiye lambobin mu a ƙasan description. To wannan lambobin ko kuma a cikin bidiyo ko a ƙasan description ko cikin bidiyo idan kun ga lambobin za ku iya ɗaukar su ne ku mana magana a ta WhatsApp ko kuma Telegram. Idan kuka yi mana magana to a ko ina kuke za mu faɗa muku ta yanda za ku biya kuɗi a saka ku a cikin tsari na VIP. Shi wannan tsari da kuka ji muna haɗi na VIP tsari ne wanda ake biyan kuɗi kafin a shiga cikin shi. Idan ka biya kuɗi an ka saka ka a cikin shi wata fasarar da ka fita za ka same ta a kan lokaci kuma za ka iya kallon ta za ka iya saukewa ba tare da ka saka makullan sirri ba ko kuma ka zo kana bibiya a ta YouTube ba. Saboda idan kuka lura cewa za ku ga cewa a YouTube ba kullum ake samun sababbin fina-finai ba, idan ma kun samu sabo to sai ya kasance dai ya kai wato sati ɗaya ana haska shi wato a ta cikin tsarin na VIP kafin a samu damar a kawo muku shi a tanan ga wato a tanan ta YouTube kenan. To yan uwa ku bi mu a ta cikin YouTube din domin ganin yadda za ku shi ma ku sauke a cikin YouTube, saboda a cikin YouTube din ma shi na da buƙatar da ku saka makullan sirri kuma sannan yana da buƙatar ku ga inda za ku saka makullan sirri. Idan dai kuka bi mu a cikin bidiyon za ku ga mun yi jawabi dalla-dalla ta yadda ake saka insha Allah. Wato yan uwa za ku ga ni wanga shine website din namu. Suna website ne namu suna edakaitv.com.ng. Idan kuka lura a cikin bidiyon za ku ga inda nake taɓa da inda za ku saka. Idan kuka zo kuka taɓa wato wannan poster ta bidiyo za ku zo ku ga kamar yadda kuke gani ina jujjuya abin nan. To za ku zo ku ga wannan foto ga yana wancan tsawon foto za ku ga ta yadda zan danna akan shi. To kamar da kun ga na danna akan shi to wa zai kai ku wannan waje? Zai kai ku a cikin wanga wurin. Idan ya kai ku wannan wajen za ku ga na yi muku alama na kewaye muku wani wuri ga yana da ja. To wannan wajen da na kewaye muku da shi ne za ku saka makullan sirrin da zan ajiye muku a cikin bidiyon. Wannan makullan sirri idan kuka saka shi wato a cikin daidai cikin wancan yan gidaje sai ku zo ku danna wancan dan alama nan na baki ga yana dan rubutu ga yana hori cikin wannan baki. Idan kuka danna wannan dan rubutun hori cikin baki dan horin nan na cikin baki ga yana wanda aka rubuta valid kenan. To idan kuka danna shi insha Allah to zai wuce da ku, idan wuce da ku zai bude muku, idan ya bude muku za ku ƙara ganin wani shafin kamar dai yanda za ku gani kamar haka yanzu. To yan uwa wanga kamar yadda kuke gani insha Allah wannan shine website kuma website din sunan shi edakaitv.com.ng. Kamar yadda kuke gani ina saka makullan sirrin a dan idan kun iya rike makullan sirrin to idan kuma ba ku rike su zan rubuta muku su a cikin bidiyon. To kamar yanzu yadda kuke gani ga yanan ya bude kenan, ga yanan website din ya bude mana, ya bude mana zai kawo muku kawo muku wannan hotunan guda biyu kenan. A cikin wannan hotunan guda biyu sune za ku danna. Idan kuka danna idan kuka danna na fara ko kuma na biyu saboda za ku danna na fara ko kuma na biyu domin a tsakankanin su ne muka aje wato link din. Idan kuka danna link din to zai wuce da ku wato a inda za ku wato kallo ko kuma ku a cikin wayoyinku. Yan uwa mun gode sosai a cikin wato yan uwa muna godiya sosai kamar yadda kun ga kuma na yi muku alama ga tanan to za ku danna ɗaya daga cikin hoton. Idan kuka danna shi zai kai ku a cikin website ɗin da za ku kallo kuma ku sauki. Mun gode yan uwa a cigaba da bibiyan mu.